हम तेरे बिन अब रह नहीं सकते, तेरे बिना क्या वजूद मेरा। हम तेरे बिन अब रह नहीं सकते। Ki mun wuce kuncin rayuwa da kuici ki amshi tallafi har da magayuwa. Mun wuce kuncin rayuwa da kuici ka amshi tallafi har da magaruwa. Ki so ne. Kuma ku yi like, danna kararrawa don ku samu a sanar da ku lokacin da bidiyo aka zama sabbin. Sannan kuma ku yi comment,